ra'aytu anna rasulallahi au'adani wal afu inda rasulillahi ma'hu. Eh annabi ya mimi shi serious da kashi eh yayi waka ya zaji manzo Allah irin su Hassana ta yace fa badalallahu sayyi'atihi hasanat eh su Hassan kenan yaya babai da dama har annabi ya kushi annabi yace wanda ya gan Hassan kamin kanshi life or death ga kuma Allah ya duki musulunci ya sa zuciyar Hassan kai sai Hassan ya zama musulmi amma yanzu ya dai kai wurin nan Muhammad manzo Allah kuma yana sanne ba bodyguards amma wadanda ke sanne kamin ka kai wurin shi da baka mamaki try ka gani annan annabi yana sanne ba wani bodyguards ana gane shi turan da Allah yake wallahu yasimuka minan nas ya kari annabi sai yace sadu nabi wa ka sadu bin ma'ad sadu bin ubada ko wai kuce ku tafi Allah wai ya kiyaye na daga sharrin mutane duka baki daya kaga to wannan rana ba wani bodyguard amma annabi na sanne kan ga kamin ka kai wurin annabi ya baka mamaki muna sasamin da ba su sai na Umar la ilaha illallah akwai su sabai su ana wurin nan an sadakar da rayuwa eh su Abu Huraira an ci kan ka tun baka kusa wurin ba ta ke zuwa dai kai wurin nan Muhammad eh ya zai kai ya musulunci amma ya kamata kai ya bayyana da imani shi ga da annabi ya musulunci wannan shi ne zama masala karshe sai da yayi yayi irin shirin ninjas na irin ya sunan shi yan dinsa ta yanda suke shirin su kofi ya rufe fuskar shi duke shi ga cikin barku ya hawo ki yazo har zaunin manzon Allah yana bulga baiti yana bulga abiyar ya yabi manzon Allah ya ji dadi ce to wane ne bude fuskar ka bugan kamar eh ya yabi manzon Allah ya ji dadi har ya cire balgun shi ya bashi kyautar karbi sanne buda kan yace ni so asani ke ta ka be yuwa kara wani sunan wani gashi nan ash-shahadataini da su ake sarkaka tajdidul iman la ilaha illa allah shi ka ce muhammadur rasulullah da garan ta ce wa aliyu waliyullahi ka ta zindiki